bayana na ciwo, bayana na ciwo, mai rara shi zai jara. Yawa ashe ruwa bai sami a banza, gaskiya ne maganan ka dusa ne. Sai kula ya wuce kala yana ta haushi a banza, aikin banza ne yalo ya ci aikin baban shagona. Hasada a kan rara ta ci ne a gona, inda rabana hasada a kan ka ta ci ne a gona. Me ji dana dauda ka huta dan gwali na ma gaisuwa, me ji dana dauda ka huta dan gwali na yin gaisuwa. Idan ba ku gane ba wata ina nufi rara janawa, dan gwali daga neja ne ina mun ka gaisuwa. Ogarara dan gwali ina mun ka gaisuwa. Allah ya taimace ka, Allah ya kala girma. Assalamu alaikum mutanen Kano ina muku gaisuwa. Dan gwali daga neja na zo ne muku gaisuwa. Na zo daga neja ne na zo na gaida mai gidana. Mai gidana dauda ka huta wanda bai san cuta ba. Na ce mai gida lala cuta bai san ta ba. Mai gidana rara mana Allah ya kala girma. Ogana rara zan yi waka na yi da Hausa. Zaka sha daliya da mini bai iya Hausa ba. Abin mamaci ne wani yana hasa da wani. Kyautan da Allah ne ya bar ba wai mutum ne ba. Kasa ce mata kasa ya ce kai aikin banza. Ce ba zai je gona ba ce ai ba zai yi tuwo ba. Kana ci shi rara kuma shi baya ci shin kowa. Baiwa Allah ne ya ba shi maga ba kai ne ka bayar ba. To yaya kana ce shi da abin da ba kai kai ba. Abin da Allah mu ya so shi ne annabi mu ya so. Abin da annabi mu ya so shi ne rara ke so. Rara mai waka na ce Allah ya kara girma. Oh la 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 mai waka Allah ya kara girma. Rara mai waka shakwai ba za ka ji kunya ba. Kada ku yi mamaci akuya zai cinye kura. Kada ka ji mamaci da akuya zai cinye kura. Kayan wani ya dauka ka dauka za ka sha wuya ba. Dole ganin ka tala walai ciyayen mai nima. Shimfidan fuska ya wuce shimfidan tabarma. A safin sallah na ce ba a yin liman guda biyu ba. Mun san mulkin daji a bar wa zaki don shi ne goga. Mun san gari guda daya ba a yin sarki biyu ba. Mun san da cewa nanin sarki sai da rawani ba. Baka gaji sarauta ba kwan baka ba gaciya ba. Salicin waka ji ka waka rara kai ne ka gada ba. Rara mai waka zaki uban da wasanowa. Tafiyanka ko ba komai dan gwari zan biwa. Da kudi babu kudi ai baya hana zumutawa. Hankuri maganin duniya in ka iya ka ji daɗi. Ni ban zagi kowa ba in ka sarguto da kai na yi. Ubar kishin mai gidana domin shi bai kishin kowa. Rara mai waka Allah ya kara maka girma. Ogana rara mai waka Allah ya kara girma. Idan kuna mana riga a rigan ba zai sahu ba. Idan rami da maciji lamin ba zai shigo ba. Da rara mugu ne da mu ba za mu bi shi ba. Da rara mai ci shi ne da mu ba za mu bi shi ba. Daga neja ne na biyo shi domin yana gasiciya. Daga neja ne na biyo shi akwai shi da gasiciya. Dan gwari mai wakan bayana yana ciwo ne ni. Ogalala na biyo ka ne domin in kala baiwa. Ogarara inda rabana ba za ka ji kunya ba. Ogalala mai kyauta ko ina hal da kowa. Kulkulun sai kyauta kamar yana biyan bashi. Mace mai son mijinta miji ba zai sace ta ba. Mace mai son mijinta ai ba za ta yi sace ba. Mu dan gwale muna son ka ba za mu yi sace ba. Kyautan da kana buwa mu Allah ne zai biya. Wanda yana kyauta ai ba zai taba lashe ba. Saboda kana kyauta shi yasa wasu na ci shi. Allah ya sine musu ba su taba ganka ba. In ka ganka ne na sulutu to bai gan kura ba.
channel 070 3490 4350.